Dokta, na zo wannan cibiya ta ku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV. To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al-Iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV. Kai, alhamdulillah Dokta, na gode. Cibiyarmu ba iya nan ta tsaya ba. Muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda. Bangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin kiba. Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka sako a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya. Kaka. Na'am. Kaka, lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare. To. Kin daɗe kina ɓoye min abubuwa daban-daban. To. Amma ina so ki sani. To. A yau, a daidai wannan lokacin, ina so ki faɗa min su waye dangina, menene asalina, waye mahaifina. Humaira. Na'am umma. Ɗauko min tire da rariya. To. Ki hanzarta mana Humaira. Umma ga nan zuwa. Hawa Humaira, daga ɗauko wancan rariya kin je kin zauna? Ko kai ma ka so ne? Ban gan su bane umma, amma ga nan zuwa dubawa nake yi. Da yake gayan tuwo da idon ki ba? To yanzu da yake da kotu da rariyar kika je kika dire min a nan, ina garin da zaki tankaɗe ki tuwon da shi. Wallahi na manta ne umma. Ai haka yake kullum. Gama na manta ko wallahi umma na mantuwa ne. Haba Abbas, ya za ka fatso mutane cikin gida ko sallama babu, da girman ka ba yaro maka fado babu sallama. Kuma waye mahaifina? Ki faɗa min waye mahaifina? Ki faɗa min waye mahaifina nace? Yaya Abbas? Ki da Allah da kasa. Nace ki faɗa min waye mahaifina?
Abbas, wannan huci da kake yi ka saukar da zuciyarka, ka yi haƙuri, ka nemi waje ka zauna. Ni mahaifiyarka ne, zan gaya maka komai, na ba na so in ganka cikin damuwa. Ka ji? Abbas, duk wani abu da yake so na gaya ma, kake so ka ji shi a waje na, zo ka samu waje ka zauna, sai na ma bayani dalla-dalla. Abbas, na ce ka zo ka samu waje ka zauna, ni ba mahaifiyarka ne. Babu abin da za ka nemi sani a gona wanda ba zan gaya maka shi ba. Na fi son farin cikinka da komai a rayuwata. Ka zauna, zo ka zauna. Wallahi baka isa ba, babu inda zaka je, ba inda zaka je. Kullum idan ka zo ranka a ɓace, jiya ka dawo ranka a ɓace, na ma magana ba abin da ka gaya min, idan ni na ɓata maka sai ka sanar da ni, ba inda zaka je. Hajarabi, bisa Allah, ki kiyaye ni, ki kiyaye ni. Zan bubbuge ki wallahi. Kauce min da hanya, kan ɓata miki rai. Ba inda Kauce mana, ba inda zaka je ba, kana nan sai ka gaya min. In ni na maka laifi sai ka sanar da ni, idan kuma wani ne ya maka laifi ka zo kana min rashin mutunci kana wulakanta ni, sai ka sanar da ni yau kafin nan ka fita. Kafin bubbuge ki, wallahi ba zan bubbuge. Buge ni. Dan nan, ka kasance kai ɗa ne da aka haifa a babban gida. Babanka ya kasance babban attajiri ne. Akwai wasu dalilai da suka faru bayan rasuwar mahaifiyarka. Bayan wannan dalilan shi ne kaka Amira, kai me haka zaka shigo gida kana yi mana ihu, me faru? Amira, Me faru da Amira? Faɗa mana wannan me? mota ta jike. Amira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. aina Amira aina? Ba ta mutu kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka, kai ina ne kake? Kaka, la ilaha illallah. Kaka, Hajarabi. An zai cewa duk abin da yake cikin soyayya ce. Haba launi na. Ke ji wani lokacin abin da sai a sun. Ki sababbi duniya kuwa da yake soyayya. Shine kuma ka ture ni kaga na buga soyayya ta. Ki da nan ki ga irin haka dawa su yana da yi. Ya iya ta min jin yake ba da ke jiki. Ina mai ka san dai na buge kafata a nan kalle kafata ba. Allah ya sani. To yanzu san me? Na ji na aikata ne. Ko ba zan ƙara yi ba. Ko irin wani ba zan ƙara yi ba. To amma ai kaga yanzu da kaina ya buka nan guri hidi kaga fa yare bai bi fushi kenan. Kin ki wani fushi. Haba mai lau. Amma ba za ka fita ba ko? Ba. Sannan kuma za ka yi min wani alƙawari tunda kace ba za ka saki ba. Za ka yi min alƙawari. Ne. Sai ka ce ka yarda zan gaya maka. Ka ce ka yarda in gaya maka alƙawarin kuma ka ɗauka. In ka ƙi kuma wallahi. Yake na yadda ne. Kai ka yi min alƙawari ba za ka ci amana ta ba. Sannan kuma ba za ka yi min kishiya ba.
sannan kuma ko a waje mace ta kalle ka juya ba za ka kalle ta ba. Kaga uku kenan ko na hudun ko gaishe ka tai ka ansa. Kaga alƙawari 4 in ka yadda kana ma kana kuma ka san wani abu in ka karya min alƙawari ko wallahi ba zan ɗauki matakin komai ba, zan barka da Allah. Allah ne zai kama ka yau. Takanta ka baka yadda ba ne ba kenan. To tashi tun koma ɗaki, ba za ka fita ba yau. Tashi ka fara shiga sai in shiga. ayyo Allah na ni da mai gadi na. Tashi ba wani mai gadi. Abbas, sunan mahaifinka Alhaji Sabo ya kasance mutumin gabas ne. Yana gudanar da kasuwancinsa a garuruwa mabambanta. Yakan je jihohi da yawa, wata rana har ya tsallake ƙasashe domin gudanar da harkokin kasuwancinsa. Kwaɗam ba tare da ya sanar da ni ba. Wata rana sai ya bujiro min da maganar tafiyarsa ƙasar Masar domin gudanar da wani harkar kasuwancinsa shi da wani amininsa. Abbas, a lokacin na ɗauke da cikinka tsawon na wata 6. Ki haƙuri umma, ni ma ba wai na tambaye ki bane saboda ta san miki da hankali ko saboda ina zargin wani abu akai ba. Kawai da ki haƙuri, na yi tambayar ne kawai saboda dalilin wani abu yasa ina so in san asalina da kuma asalin mahaifina da kuma dangin sama, amma ki haƙuri. Daga wannan ranar ne Abbas mahaifinka ya bi wannan abokin nasa suka wuce kasar Masar. Kawo zuwa yanzu ban sake sa shi a cikin idona ba. Na iyakacin bakin kokarina domin nemi inda ahalin abokin nan nasa yake, amma duk iya bincike na ban samu ba. Asali ma ko labaran sa ban sake ji ba. Shi ne muka haƙura ka fawwala wa Allah komai. Ni kaɗai na yi ta ɗawainiya da kai, tufafinka, abincinka, a ta ɗawainiyar makarantanka. Ni ne ta ƙoƙari, ni ta fama har Allah ya kawo ka wannan lokacin. Ki haƙuri umma, na tabbata wata rana umma za ki kasance wata irin uwa wadda samun kamata a duniya ba ƙaramin aiki ba ne. Ni dai kawai na yi tambayar ne saboda na damu a kai, sannan ina so in tabbatar miki da wani abu. Insha Allah wata rana za ki alfahari da ni umma, ina mai tabbatar miki da haka. Za ki ji a ranki cewa kin haifi da, kuma ina mai tabbatar miki da cewa dukkan wani hawayen ki zan yi kokarin da zan gana share miki shi iyakacin karfi na. Insha Allah ne miki alfahari. Wata rana za ki alfahari da ni, zan saka ki farin ciki mara misaltuwa. Haka nan zan yi duk iya kokari na wajen ganin na neman mahaifina in dai har yana rayu a wannan duniya. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwanka. Allah Ubangiji albarkaci rayuwanku gaba ɗaya. Allah ya muku albarka, ya kare ku da haudin duniya da sharrin mutum da na aljan. Amin umma, na gode. Kuma ta ci ki ɗauko wanke abinci ki hanzarta. Anas, ba wai ka ake kira ba? Ma ba kowa ne kake kira na ba, amma ni. Ka ɗaga mana
ai sai ka ji koma menene ko. Hello? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokta, na zo wannan cibiya ta ku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV. To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al-Iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV. Hello? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya. Idan ka ne wannan? Wallahi. Ale Sunusi. Kai. Amma na ji daɗin ziyarar nan da ka kamo. Ai Hajiya ba ma in ce wai kwanaki ko watanni ba, a sai dai in ce shekaru. Shekara da shekaru shiru kaman ba kwanan kun yi shiru kunya da mu. Ina Alhaji Kabiru ne? Alhaji Kabiru yana nan kalam. To ai shi ko ɗuriyarsa ba a ji ko labarinsa ma ba a ji. Ai yanzu maganar nan da kika yi ma zan tsikaro shi. Ce lalle ka je Hajiya na gaishe neman ka je ku gaisa. Zan sa lalle in tsikare shi in ce lalle ya zo kina neman shi ku gaisa. Ya kamata. Abin da za a yi kenan. Amma ni wa ina yar wajen ki ku Hafsa. Allah sarki Hafsa? Hafsa tana nan kalau. Hafsa lafiya ta kalau tana nan ma a ciki. Au, tana ma gidan kenan. Tana nan. Allah sarkin sanda da dai ban ganta ba. Tun tana yar cikurci yar karama haka. Bari da in kira maka ita ku gaisa. To shi kenan, insha Allah. Salamu alaikum. Amma wa alaikum salam. Amma kuma kuna a tafi? Yaro sannu. Har kuma jiki Wallahi dai ikon Allah. Ya mai jikin to? Jiki da sauki alhamdulillah. To ubangiji Allah ba ka lafiya. Allah ka fara ni. Har yanzu jikin? Wallahi dai kuma dai jikin nan dai kina gani har yanzu da shi ɗin daidai. Allah ba ta lafiya. Amin sun ma'ani. Ya da haƙuri kuma. Haƙuri mun gode Allah. Allah ya kance gafarta. Amin sun ma'ani. Ya mai jiki? Da jiki sauƙi mun murya. Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya Allah. To ya muka ji da haƙuri? Haƙuri mun gode Allah. Allah ubangiji ya gafarta mata. Amin sun ma'ani. Amin sun ma'ani. Karɓi maficin nan ki mata fifita kai ka tafi ƙofar gida ka samu ɗan uwanka Abbas yana can yana karɓar gaisuwa ko? Tuwa matsala ba. Sannu? Mata fifita. Karfi sosai saboda ta isa kuma da ta. Allah ya ba ki lafiya. Ciwo kenan.
dattijuwan na mace mai kokari mai azama mai kwazo amma yau goyon rashin lafiya sun fata da ita kun ba komai ba dan adam ya dau buri dora a kansa amma ciwo lokaci ɗayan ya zo sai kwantar da shi kamar ba shi ba haka mutuwa ma in ta zo ya na shi kafin ki Allah ba ki lafiya Umaira na wannan ciwo na kafa ko habar ya kaɗa min hankali ciki na ya kaɗa zan zaga ta dan adam kenan ba bakin komai kake ba ma sai buri da alfahari ba ko a ba ciwo wannan sai kwantar da kai ya gala ba ta ka zo ki gaishe da wani babai ko za ki tuna shi ko baki san shi ba. Hafsa zo ki gaisa da babanki. Wani baban naki ne da baki san shi ba. Na'am Hafsa, an wuni lafiya? Ya gida? Hajiya? Hafsa ta girma? Hafsa, kina lafiya? Hafsa na. Hafsa ki sani ni ma babanki ne. Ni ma babanki ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Gaskiya dai insha Allah inda na ganka a duk inda na ganka zan maki ko kana riga na gani ka komo. Haka ne Hafsa. Ka san halin mutum ne tun tana ƙarama. Shagwaban nan dai tana da ba a canja ba. To ai yayi kyau. Yayi kyau. Hajiya, daman a hanya nake. Ni zan koma. Zan koma Hajiya. Wallahi ka kyauta kuma na gode kwarai da gaske kuma kar a fasa ganshe min da Alhaji Kabiru. Na gode Alhaji Sunusi, na gode. To A gaida iyalin. za su tafi. Na gode sosai. To bye. Yawwa, to sai an jima. Bye. To bye. Baba lafiya? Lafiya kalau. To sai an jima. Mo, ina kika samu wannan mutum? Hafsa kenan. Abinda nake so da ki je ki ɗauko min shayi a cikin kicin da complex din. Kin ji ko? Kai mu. Wai ke dan munafurcin nan da ake yi na uwa da yani da ke ba za mu dinga yi ba? Sai ki dinga wani daggaggo cewa dan kake mun faɗa mu. Ciki ina dojewa har. Ba dole ba? Ya kan. Kai. Mutane kenan ba za su canza halinsu ba. Dan Adam sai Allah. Idan har Allah yana son ka, kowa ma ya ka. In asirin ka bai toni ba wani bai isa ya tona ma asiri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Kaka me ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka me ya faru? Umma! Na'am, me ne ya faru? Zai ka abin da ya faru da kaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka, menene? Subhanallahi. Ya Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka, ko ina jikin da kaka shi ka fito ba gina ki kira Ammar da Abbas. Ki ce zo mu da Allah. Kaka, na ki hawa yake. Kaka, ki sauri kinji. Dokta, na zo wannan cibiya ta ku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV. To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al-Iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV. Kai, alhamdulillah dokta, na gode. Cibiyarmu ba iyanan ta tsaya ba. Muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
ɓangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba. Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka sako a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta nambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.